ni abin da zan fada ta bangare na ya fahimta ta shugaban yan kogo an gama da shi mu a gurin mu a iya ni fahimta ta an rubi shafin sa sai ga wanda bai san shi ba wayar da aka ji ta fita tsakani na da shi kamar yadda malam ya fada sama da shekara guda ina iya tunawa cewa mun yi wannan doguwar wayar ne an yi zabe a sabar Lahadi Litinin muka yi wannan wayar kun ga yanzu shekara ɗaya ta wuce an yi zabe a cikin April ne to amma na ajiye ta ban fitar da ita ba saboda wasu dalilai to amma Allah madaukakin sarki bisa kaddarawarsa da ikonsa sai ta fita ta inda ban sani ba har zuwa yau ba zan iya cewa ga ta bangaren da abin ya fito ba kowa ya ji to duk da cewa jin fitowar kowa ya ji ba laifi ba ne kuma ni ban so in yi ta'aliki a kai ba to duba da cewa sati biyu uku shi ya fara maganganu a kai to yana da kyau koda kaɗan ne in yi ta'aliki duk wanda yake sauraron wannan bawan Allah zai ji dukkan karatuttukansa duka in ya zauna yana yi ne yana cika baki yana cewa inda wanda ya fito inda dan da mace ta haifa ya zo inda wanda yake jin zai yi kaza wani sa'in ma ya ce kowaye zai zo sai ya kure shi ya zagi na da ya zagi na yanzu wanda kuma wannan ba ɗabi'ar malamai ba ce ba ɗabi'a kuma ɗaliban ilimi ba ne cika baki da kuri yana gwada cewa mutum ba karatun yake ba domin kana ƙara karatu kana ƙara hankali kana ƙara gane zurfin abin da faɗinsa al'ilmu katturab ilimi kamar ƙasa ne wa huwa mufarraqun bainal umma ilimi yana cikin al'umma wani ya san kaza wani ya san kaza wani ya san kaza mawjudan liman iltamasahu wanda ya je ne mai shi zai samu da haka idan ka je mutum yana cewa yafi kowa ko zan iya da kowa ko zan ja da kowa wani sa'in ma ya ce da aljanu da mutane da matattu da rayayyu wannan alama ce da ke nuna ba karatun yake ba to amma saboda wannan da'awar tashi tana yawan maimaituwa sai wani tunani ya zo min cewa in rubuta mai takarda zuwa gare shi kai tsaye nan gaba bayan sallah in Allah ya kai mu dare da lafiya zan zo da takardun da na rubuta da daddin da komai na rubuta mai takarda na bayar a kai mai har gida abinda takardar ta kunsa bayan sallama cewa kana neman a tattauna da kai akan abubuwan da kake faɗa to ni ina da ta cewa akan littafin ka muqaddimatul azifa na 1 da na 2 da haka ina so ka bani dama mu tattauna idan sati biyu ya wuce daga kai wannan takarda ban ji amsa ba to ya nuna baka da sha'awar tattaunawa na rubuta sunana da lambar wayata da email nawa an kai mai wannan takarda da kwana ɗaya sai ya bugo min waya ina iya tunawa ranar juma'a ya bugo waya ana gobe zaɓe kenan sai shi ne wani kai ne wani na ce ni ne kai ka rubuta takarda kaza da kaza na ce ni ne ce to dama dai ya yi ne don ya tabbatar kuma ya ji daɗi haka yake so da haka yanzu sai in faɗi me nake so mu tattauna a kai na ce to shi kenan zan kira ka in faɗa maka daga baya na kira shi na ce masa na fi da abubuwa guda biyar a cikin littafin ka da nake so mu tattauna a kai wanda a guri na idan ka iya kare waɗannan abubuwa guda biyar to duk abin da yake da awa gaskiya ne in kuma gaza kare su to wannan ina ganin duk abin da yake kai ba daidai ba ne sai ce in rubuto mai abubuwa guda biyar din ce in rubuto ma ya ce eh ya ce kama yi test ba sai ka aiko ba daga baya sai ya kira ni sai yake cewa ka rubuto ka bayar a kawo Allah ya sani tun kafin in rubuta mai takarda na san wannan hanyar za mu bi yau da gobe na san nan za mu shiga sai na rubuta masa abubuwa guda biyar din abinda zake iya tunawa daga ciki na ce akwai abubuwan da ya kore kuma akwai su akwai abubuwan da ya tabbatar kuma babu su akwai shirme da cakuɗa abubuwa a cikin takharijin hadisi zai ce hadisi yana Bukhari kuma baya Bukhari ko ɗauko wani hadisi ya haɗa sama da ƙasa ya jona sai ce yana Bukhari yana kaza kuma ba haka ba ne sannan kuma
akwai fassara maganganun malamai ba abin da suka faɗa ba wani abu yake faɗa daban na dai rubuta masa abuwa guda biyar na dada bayarwa aka je aka kai mai gida na'am shine bugo wannan wayar da muka yi doguwar magana ciki dai ko duk wanda yaji zai ji cewa ni ina kokarin in nuna masa cewa tunda shi yake nema a zauna to yazo mu zauna akan littafin ya kare littafin shi kuma abin da yake cewa sai na rubuto masa duk abin da zan faɗa masa kwabo da kwabo dun bashi shi kuma yaje ya zauna yayin nazari sannan ya samu rana nace to ai ba haka ake tattauna ba duk tattauna ta duniya cewa ake zamu tattauna akan kaza idan an faɗa abin da za a tattauna mawdu'i topic din da za a yi magana sai abokin zama da abokin tattauna su zo kowanne ya kare wannan abu amma ka ce sai na faɗi duk kalmar da zan faɗa maka sai na rubuta maka da shafi da juz'i da waye kai kuma ka je ka zauna nace masa wannan ba a yin haka shi ya manta fa ya manta da yake mai tumka da warwara ne shi bai ce ya nadi gari daga nan ya tafi Masar dan ya je tattauna da wani kirista da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama amma ba bai farbuta kiristan ga abin da zai game ba shi ya manta amma ni yanzu ya kama wannan sharadi nace ko waɗannan abubuwa biyar da na rubuto maka nayi ne saboda ina son mu zauna din amma ba ka'ida bane to shi kuma ya dage to ni kuma na san wayen shi inda zan rubuta masa din akwai abin da zai samu gabar da zai samu ya rike sai ai ta juyawa a gurin ba zai bari ai gaba ba kuma ya tsorata sosai dan yana cewa shi bai haddace sunan mutane ba ni nace masa ai ban ce zan tambaye ka sunan mutane ba kai ka ce ko bacci dan salabiya yake ka tashi zaka bashi amsa kuma yau kana tsoro kuma wannan littafin ka ne kai ka rubuta in ka rubuta littafi a ka'ida ya kamata ka shirye karbar duk wani kalubale da zai zo akai me yasa ka ce kaza ka bada amsa me yasa ka ce kaza ka bada amsa amma da yake kwafowa yake baya koma asali da haka yake tsoron abinda za zai wannan da shi to amma da yake babu kunya tare da shi kuma babu tsoron Allah tare da shi sai zamana bayan wannan waye bai ci gaba da maimaita cewa inda wani wanda ya sai zo to nace masa yanzu da kana karatu gurin na bullo na tsaya gaban ka cewa za kai sai na rubuta na kawo to tun daga nan na dada yaqini da cewa babu Allah a tare da shi kuma babu gaskiya a tare da shi domin da gaskiya yake nubi tunda ya na mai hanya mafi sauki ma littafin da ya rubuta zamu tattauna to so yake kurin in ce a'a zamu tattauna kan Allah yana sama a bude ta yadda zai shiga nan ya shiga can ya shiga ya fita can an fara karatu ai waka ai baiti ai kaza ai ihu kaga ka za a tashi kenan ba natija to amma wannan tunda wani abu ne da ya rubuta za a kitse shi a ce nan ka ce kaza kawo mana shi kuma bai shirya karɓar wannan ba da haka sai kai shi yasa nace ni a gurina an rufe shafinsa ƙarya yake yi ba gaskiya yake nema ba irin waɗannan laccoci sai dai a yi dan bayyana mutane hakikanin abin da yake kai amma shi kam ta ɓangaren mu ina ganin an gama da shi wannan cika baki da yake da kuri da menene hakika yana yi ne a gurin waɗanda ba su san shi ba ko waɗanda Allah ya dode a basira ko na makamancin haka amma hakikanin wanda idan suke tarwai sun san ƙarya yake yi baya iya juriya wani matashi ya buga mai waya matashi ne ma ina ji wallahi musta'an Allah kaɗai sani amma daga jin yanayin maganar sama ka san kila ba wani ɗalibin ilimi ne ko malami yace ina so in tattauna yana buɗe baki sai ce ai Allah bai aiko ni gurin ka bai aiko gurina ba ka rike ra'in ka rike nawa to mai irin wannan kuma kullun kana cewa a fito to kun ga wannan dama haka ɗabi'arsa take to da haka waɗannan laccoci ana yin su ne dan faɗakar da mutane da nuna musu abin da yake gaskiya amma shi kam inda wani abu da za mu masa bai wuce mai masa addu'a in mai shiruwa ne Allah ya shirye shi ba in ba mai shiruwa ba ne kuma ubangiji Allah madaukakin sarki ya iya mana shi domin sharri da kage sun zama wani abu jiki a gurinsa yanzu wannan littafin da yake cewa an fitar da wayar dan littafin da ya rubuta wallahi har yau din nan ban taba ganin littafin ba shi wannan ababil din da yake cewa ya rubuta dan shi aka fitar da wayar ban taba ganin shi da idona ba amma yana cewa an fitar da wayar dan ayi kuma an ce za a tambaye shi sunan mazaje alhali ba wannan akai ba kuma kai da kake cewa ka rike komai ya zaka ji tsoron sunan mazaje kai da kake cewa zaka je ka kure Ibn Hajar da ya rubutu akan mazajen hadisi yana da takrimu tahzib yana da tahzibu tahzib kai da kake cewa da yana da rai zaka je ka kure shi kuma ka dinga jin tsoron mazaje yo ilimin hadisi in ba mazaje to ai ba ilimin hadisin kenan dama ya nuna kai fanko ne
ai mai ilimin hadisi sai yana da ilimin mazaji da an ce wane ce shine wane da an ce wane shine ka je ka duba ilal nadara qutni al ilal alwari da fil hadisi anan za ka sunan mazaji nan za ka san rike sunan mazaji addini ne al isnadu min addini laula al isnadu laqala man sha'a ma sha'a da haka dole ne ka rike to kana da ilimi kuma ka ci kana jin tsoron sunan mazaji kaga kenan ashe ba fannin ka bane da haka kamata ya ka daina wannan surutu ya daina wannan hayaniyar ya zauna ya karantar da abin da ya rubuta amma ba tare da cika baki ba duk wanda zai cika baki sai Allah ya kaskanta shi duk wanda zai irin wannan kurin sai Allah ya kaskanta shi abu karami zai rikita shi kasa amsa